Ummi. Ummi. Tunanin da yake tun ɗazu ne na da ne nake magana amma gaba ɗaya yanzu ke na. Me ka gani? Hadi. Tun da muka tawo hanyar da kake tunanin da yake. Ka tunanin da nake kai da kake ganin haka. Amma ga ni ga ka tunanin me ce? Kada kika ce amma wallahi wani abu yana damu. Haka ne mai. Kuma abin da yake damuna, amma akwai abin da yake damuna, ai kai ya kamata a ce na faɗawa. Ina son da Da gaske ne ma. Me ka gani ka ga damuwa a tare da ni ne? Na ga me sai tunanin kike yi shi yasa. To gani ga kawai tunanin wa kake tunanin zai yi. Ba na tunanin komai. Allah sa da gaske. Amin. Wai batiri biro suka shiga da madad. Batiri biro suka ce. Ai ba wasan mai ma yake ma magana ba. Ina wasan na Arsenal da kuka yi da Chelsea. To, gaskiya Arsenal ba muna jaruwa kwanan nan. Allah. Ai ku Arsenal din da Allah na tuba da kuma to kunya ka ake. Gaskiya ne. Wai na son tambaye ka da ma abokina. Wai yarinya nan kun soyayya ku da ita ne? Kwanaki sai in ga ta ganta tambaye ni ina kake ko kuma ta ga Usaini sai ta tambaye shi ina yake to kuma dan ta tambaye ka laifi ne to ba laifi bane ba amma ni abokina dan nayi tambaya kuma shikenan ai gyara kanka mun yi masauki mu da ba na biyu ka san me nake so da kai ka fa kiyaye ni fa akan fa shiga hurumi na akan akaina da Sadiya ka fa kiyaye ni ya za ka ringa samun ido kana shiga hanci na da kudin ne me da me ka da tsakani na da ita a matsayin ka na amina to shikenan dai ina amina ka kuma ka samun ido to ai ba laifi bane aboki a matsayin ka na amina dan na tuntuɓe ka abu da mutu abu ne yanzu budurwa ta ka tafi dan yi maka bayani akan ta to amma kan yadda na tafi da budurwa shi ke nan kuma babu zaman lafiya sai jima tsakaninka da budurwa ka daban tsakanin da ba za ka taɓa ganewa ba shi yasa ranar da muke magana cewa sai an canzo ka saboda ba ka ganewa to wai ku canjo ni mana kuɗi ne ni to ai alhamdulillah ga ta nan ma tana zuwa shi ke nan sai ta nan a an kana gani ta shawo kwana insha Allah ai na san da zuwan ta na san ba ta zo da dama mun san in ta yi tsami za mu ci a to kuma Allah na tuba kai na faga ma fa ka dena za ka bari dindiya masoyiya Yusuf dama gurinka na zo. haba za a yi komai a gabana ba kuma a yi komai ka ce a ci daji ta kuma to ina son cin zan gaya maka ko ba ya ɗan ba ko an yi ne duk abin da aka kin yage kaza kin ne ko kawai da kai ga na kare Allah bai ya da ga miki mai a kai ga shan kawai da ke ga ni barka kare na Allah wadar wannan Yusuf ya kaso
sai ki faɗa. Waya labarin zancen kuɗin da muka yi da Kuɗi. ka ma manta? Na shafa wannan ya kwanta. To ai dama bai dame ka ba shi yasa Abba. za ka ce zancen 20,000 ɗin da kai min alƙawari da nace maka za a yi bikin ƙawan nan tawa za mu je gyaran kai da kuɗin ɗinki. Nawa? 20,000. Ya na ga ka sauya? Ai, kusan yanayi na rayuwa. Ban gane yanayin rayuwa. No. No, kika ce? 20,000. 20,000. Sai watan fara saka ta yayi. To ai, Dama duk kuɗin da kake kawo sata haka, kake? misali idan baka da shi, ba ni da shi ne yanzu ni na san. To kuma in ba fa wannan zan je ba yau. Ai, ta sha wuya. Babu, wallahi. Ko kwanda laban da ita. To ai ko wallahi duk inda zaka je ka samu min ka samu min. In ba haka ba kuma shikenan. Dama kai dan na kana dan bani ne yasa na kori sauran samari na. Kawai sai in wannan ka gani. Dadin. Abin da nake so. Ki tsoron Allah. Idan kika sa na fara sata, Allah zai kama ki. Allah zai kama ni kai zai kama ai ba ni na je na dauko ba ni kawai kawo min zakai. In ma satar zakai ka je ka yi. Ni dai ba ni ya bukata ta ba. In ka san ba za ka yi ba ma satan ni ka gaya mu. Zan yi fiye da haka. Ka sa na dadi. Ko kuma na ga ba ka dariya ko? Dalin. To mu je ka raka. Ni sai in ta ganin ba farin. No, farin cikin yana raina. Dalin. Masoyiya